أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ke da kowa da komai, wanda bisa ƙaddarawarsa da ikonsa ya kawo mana wannan ranar ta ranar Juma'a 3 ga watan Safar, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 8 miladiyya 2024, wanda a daidai irin rana irin wannan ta Juma'a muke kawo ma 'yan uwa darasi na daga littafin Nabiyyur Rahma, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, siratun wa durusun wa ibarun, sirorinsa, tarihin da ke cikin rayuwarsa da darussan da ke cikin rayuwarsa da abubuwan lura da ke cikin rayuwarsa, wanda Sheikh babban malaminmu Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya wallafa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yi masa rahama. Idan ba a manta ba, wannan shine majalisinmu na biyu. A majalisinmu na farko, in ba a manta ba, mun kawo wato ainihin muƙaddima ta malam wanda ya rubuta wannan littafin. To a yau insha Allah za mu tashi akan ibadatul asnam fi jaziratul arabi qabla al-islam, yadda bautar gumaka ta samo asali a cikin jazirar larabawa, a cikin ƙasashe yanki na larabawa kafin zuwan musulunci. Istamarrat qabilatu Khuza'a ala walayati shu'unil ka'abati wal baitul haram. Ƙabilar Khuza'a sun kwashe tsawon lokaci suna shugabancin jazira ta larabawa da kuma sha'ani na ɗakin Ka'aba, wal baitul haram, masallacin Ka'aba, wal baitul haram, da kuma ɗaki mai harami. Ma yuqaribu 300 sanatan, abin da yayi kusa da shekara 300. Wa kanat walatuhum fi gayati su'i wal fasadi. Shugabanninsu sun kasance sun kai makura, suna kai makura a wurin aikata barna da kuma alfasha. إذ بهم نشأت إبادة الأصنام بين العرب في الحجاز. Ta yadda a wurinsu ne bauta ta gumaka ta samo asali a cikin ƙabilar Hijaz. Faƙad kana kabiruhum, yadda ta faru shine babbansu wa ru'usuhum, kuma shugabansu, Amru bin Luhayyi, Amru ɗan Luhayyi, kad kharaja min makkata ila shami, ya fita daga makka ya tafi zuwa sham, fi ba'di umurihi, a cikin wani sashe na al'amuran rayuwansa. Falamma qadiba Ma'ab min ardil balqa'a, a lokacin da ya kusanci wannan garin na Ma'ab a cikin ƙasar Balqa'a, ra'ahum ya'buduna al-asnam, sai ya ga mutanen wannan gari na Ma'ab suna bauta ma wato ainihin gumaka. Faƙala lahum, sai ya ce masu, ma hadhihi al-asnam millati arakum ta'budun. Wa'annan gumakan sun wane ne su, menene su naga kuna bautata mawa? Qalu lahu, sai suka ce mashi, hadhihi asnamun na'buduha. Wa'annan gumakan muna bautata musu ne, fanastamdiruha fatumdiruna, sai mu nemi su yi mana ruwan sama, sai su yi mana ruwan sama. Wa nastansiraha, sai mu nemi taimakon su, fatun siruna, sai su taimaka mana. Faƙala lahum, sai ya ce masu, afala tu'uduna ni min hasanaman, shin ba za ku bani wani gunki daga cikinsu ba? Ba za ku bani wani daga cikinsu ba? Fa asiru bihi ila ardil arab, in tafi da shi zuwa ƙasa ta larabawa. Fa ya'buduhu, su ma sai su ringa bautata mashi. Fa ɗauhu sanaman, sai suka bashi wani gunki, yuqalu lahu, wanda ake kiran shi Hubal, da suna Hubal. Faƙadima bihi makkata, sai ya zo da wannan gunkin garin Makka. Fana sabahu wa amaran nasa bi ibadatihi wa ta'azimihi, sai ya girka shi a garin Makka,
sai ya kuma umarci mutane akan cewar su ringa bautata ma wannan gunkin kuma su ringa girmama shi. Fa huwa allazi hamala quraishun ala ibadatil asnam. Wannan mutumin la'anatullahi alaihi, Amru bin Luhayy, shine ya samar ma mutane, shine ya kagar ma mutanen Makka bauta ta gumaka. A da mutanen Makka suna yin amfani ne, suna rayuwa ne da shari'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi yasa da malam ya kawo ƙarshe sai ya ce la'anahu Allah wa qabbahahu. Allah madaukakin sarki ya la'ance shi kuma Allah madaukakin sarki ya tabar da shi. Wannan shine yadda aka samu asalin bautar gumaka a cikin garin Makka, a cikin ƙasar Larabawa ma duka gaba ɗaya. A da babu gumaka ko kaɗan, ba a bautata ma gumaka ko kaɗan a cikin ƙasashen Larabawa. Abin da ake bautata mawa shine Allah akan shari'ar akan shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma gunki na farko da aka fara kawo ma mutane a cikin ƙasashen Larabawa su bautata mawa shine Hubal. Za mu zo mu tarar da waƙi'a ta yaƙin Uhudu yadda ta faru bayan wato ainihin mushrikai. Mun san a yaƙin Uhudu nan ne yaƙin da manzon Allah madaukakin sarki ya ba wa kafirai nasara akan musulmai saboda wani abu da Allah madaukakin sarki yake son ya karantar da mutane musulmai. Ina fatar an gane. Wa man nasaru illa min indillah. Dama nasara ba ta zuwa ne sai a wajen daga wurin Allah. To Allah madaukakin sarki ya sanya wani abu ya faru. Manzon Allah ya ware wasu maharba, ya ɗora su bisa dutsen Uhud, ya ce su tsaya a wannan dutsen, kar su sabko koda sun ga musulmai ana kashe su, ko kuma koda sun ga musulmai suna yin nasara akan wannan yakin. Sai aka ci gaba da haka, to sai Allah ya sanya shedan ya rinjaye su akan cewar sun ga musulmai da farko sun fara cin nasarar yakin, na haka sai suka gangaro. To gangaro wanda za su yi, sai Khalid bin Walid kafin ya musulunta sai ya zagayo ta bayan dutsen. Dama manzon Allah ya sanya su ne saboda ya hangi rundun Khalid bin Walid a gefe. Shi kuma Khalid bin Walid dama babu abin da ke hana shi ya zagayo ya ma musulmai illa a lokacin face wannan sojojin maharba da manzon Allah ya dora akan dutsen. Suna gangarowa sai Allah ya sa Khalid bin Walid ya zagayo ta baya, ya ritsa musulmai, ya sanya su tsakiya. Ga rundunan shi ga rundunan sauran kafirai suka ritsa musulmai tsakiya. To bayan sun ci wannan nasaran wannan yakin, sun dawo Makka suna yin waƙa wa aluhu bal, suna yin waƙa suna girmama wannan gunkin nasu Hubal. Ina fatar an gane. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu daga bautata ma wani wanda ba Allah ba. Malam ya ci gaba da cewa wa qad thabata fi sahihaini, haƙiƙa ya tabbata a cikin sahihi Bukhari wa Muslim, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga cikin hadisin Abi Hurairah Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ra'aitu Amru bin Luhayy bin Qim'a, lalle naga an nuna mini Amru bin Luhayy bin Qim'a, wannan sarkin wanda ya ƙagi, wanda ya ƙirƙiro bautar gumaka a cikin ƙabila ta Larabawa, ya jirru qasabahu fin nari, yana jan 'yan hanjinsa a cikin wuta. Saboda azabar da ake mashi, 'yan hanjinsa sun zazzago, to yana jan su, 'yan cikinsa sun zazzago, yana jan su a cikin wuta. Kana awwalan man sayyaba sawa'ib, shine mutum na farko wanda ya kawar ma mutane da yawa daga kan abin da ake bautata mawa na daidai, ya kawar da su daga kan hanya. Wa kana hadha ar-rajulu ahad muluki Khuza'a, kuma wannan mutumin ya kasance ɗaya daga cikin shugabanni wanda suka fito daga kabilar Khuza'a. Wannan hadisan ya zo mana a cikin sahihi Bukhari raƙami na 4623, ya zo a cikin sahihi Muslim a raƙami na 2850 da wato ainihin shida. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wattakhadha ahlu kulli darin fi darihim sanaman ya'budunahu. Bayan an kawo Hubal a matsayin babban gunki, daga nan sai kowane gida ya ringa sassaka gunki a cikin gidan shi yana bautata mashi. Fa idza arada ar-rajulu minhum safaran, idan mutum ya so zai yi tafiya daga nan ya tafi wani waje,
tamassaha bihi hina yarkabu, sai ya shafi gunkinsa ya yi addu'o'i ga gunkinsa a daidai lokacin da zai hau abin hawansa ya tafi. Fakana zalika akhiru ma yasna'u hina yatawajjahu ila safarihi, sai ya zamanto abu na ƙarshe kenan da zai yi daga gida bayan ya yi sallama da dukkan mutanen gida. Wa idza qadima min safarihi tamassaha bihi, idan kuma mutum ya dawo daga tafiya ya dawo zuwa gida tamassaha bihi, sai ya zo ya shafi wannan gunkin nasa ya yi addu'o'i gare shi. Fakana zalika awwalu ma yubda'a bihi qabla an yadkhula ala ahlihi, wannan shine abu na farko da mutum zai fara yi kafin ya shiga ma zuwa ga iyalansa, sai ya taɓa gunkinsa. Idan kuma zai tafi, kafin ya fita bayan ya yi sallama da iyalansa, abu na ƙarshe da zai shine ya girmama gunkinsa. Wannan shi yake nuna maka yadda suke wato ainihin girmama gumaka a daidai lokacin. A daidai nan wurin kafin mu ci gaba, tabbas mu sani duk mutumin da ya ƙirƙiri wani aikin alkhairi, man dalla ala khairin kafa'ilihi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya aikata aikin alkhairi to za a yi ta bashi lada kamar wanda ya aikata shi. Haka duk wanda ya aikata aikin sharri shi ma za a ci gaba da bashi zunubi kamar wancan wanda ya sanya mutum ya aikata aikin sharri. Ubangiji Allah maɗaukaki ya samu dace. Ashe kenan duk Qur'anin da zaka karanta, duk wani littafi da zaka karanta, yanzu wanda ya rubuta littafin nan Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu, muna karanta littafin nan Allah yana kai masa lada. Duka duniyan wa ya karantar da duniyar musulunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wani aikin alkhairi kwara ɗaya sai Allah maɗaukakin sarki ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan lada. To wannan shi yake nuna maka karka kuskura a ya zamanto a ce kai ne ka sabbaba wani aikin banza mutane suka fara, bal ka zamanto cewa kai ne ka sabbaba wani aikin alkhairi mutane suke ringa farawa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu aikata aiki na alkhairi kuma mu yi umarni wajen aikata aikin alkhairin. Mu ci gaba da karatu. Wa kanatil arabu, sannan larabawa sun kasance qad ittakhadhat ma'al ka'abati tawagita, sun riƙi tare da ɗakin Ka'aba, sun riƙi wasu ɗagutai. In aka ce a tawagit, dukkan abin da ake bautata ma wanda ba Allah ba. At-tagut shine mufrad ɗin shi, at-tawagit shine jam'i. Tagutu kullama yu'badu min dunillah, dukkan abin da ake bautata ma wanda ba Allah ba tagut. Ina fatan an gane. To a daidai nan wani irin tagut ne ake bautata ma wanda ba Allah ba? Sanaman, shine gunki. Ina fatan an gane. To su mutanen Larabawa a lokacin sai suka ƙirƙiri gumaka, suka sassaka gumaka, sai suka samu wani ɗaki wanda ba Ka'aba ba, a nan wanda ba Ka'aba ba, sai suka sanya wannan gumakan a ciki. Nam, wahiya buyutun tu'azzimuha ka ta'zimil Ka'abati, wani ɗaki ne wanda suke girmama kamar yadda suke girmama Ka'aba. Laha sanadatun wa hujjabun, suka sa mashi 'yan tsaro, suka sa mashi masu gadi. Wa tuhdi laha kama tuhdi lil Ka'abati, suna yi masa yanka kamar yadda suke yin yanka ga Ka'aba. Wata ɗawufi bihi ka ɗawafiha, kuma suna yin ɗawafi a wurin kamar yadda suke yin ɗawafi a Ka'aba. Watan haru indaha, kuma suna yin yanka a wurin. Wahiya tu'arrafu fadlal Ka'abati alaiha, kuma hamma aka san cewar yana da falala, domin sun san falalar Ka'aba akan wannan gidan. Li'annaha kanat qad arafat annaha baitu Ibrahimul Khalil, wannan ɗakin ba wani wuri bane ba illa ɗakin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, inda ake ce ba maqamu Ibrahim, za ka ganshi a gefen ɗakin Ka'aba yake. To a wannan ɗakin ne suka cika da gumaka kafin su koma su sanya a cikin ɗakin Ka'aba, domin akwai wasu ruwayoyin wanda suke nuna cewar a cikin ɗakin Ka'aba ma an sanya wato ainihin gumaka a ciki, an sun sassaka manya-manyan gumaka suna sanyawa. Shi yasa malam ya kawo mana ma'al Ka'abati, tare da Ka'aba. Ina fatan an gane, an sanya a ɗakin Ka'aba sannan kuma an sanya a wato ainihin a wancan ɗayan ɗakin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
wa masjidahu sannan nan ne masallacin shi inda yake tsayawa yayi sallah idan ya zo Makka. Falamma ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam bitauhid, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya tayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kadaita Allah, abu alaihi zalika, sai suka aibanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan tauhidin. Wa qalu, sai suke cewa, kamar yadda Allah ya bamu labari a cikin suratul Sad, sai suke cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida, shin wai ta yaya za a ce dukka wannan allolin da ke cikin wannan ɗakunan kawai a bautan su kawai sai a ringa bauta ma Allah ƙwara ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan abu ne wanda yake da wato ainihin al'ajabi. Waja a fi sahihil Bukhari, ya zo a cikin sahihil Bukhari mai lamba ta 4,300 da wato ainihin 76, anna abil aqaridi radiyallahu anhu, an karɓo daga wannan sahabin Abu Aqaridi, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, kunna na'budal hajaran, mun kasance muna bautata ma duwatsu ne. Fa idza wajadna hajaran huwa akhyaru minhu alqainahu, idan muka samu wani dutse wanda ya fi wanda gare mu sai mu jefar da namu, sai mu ɗauki wancan dutsen sai mu sassaka gunkin da shi. Ma'ana abin da yake son cewa shine suna sassaka gumaka da duwatsu a da. Idan mutum yana da dutse a nan yanzu, yana da gunkinsa na dutse, sai ya je sai ya ga wani dutsen wanda ya fi wanda gare shi kyau, to sai ya canja wanda gare shi da wannan mai kyau ɗin. Kaga kenan ai akwai wauta a cikin canja Allah ko da yaushe, ko ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa wato ainihin mu dace. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gane Allah madaukakin sarki shi kadai yake, babu abin bauta mawa da gaskiya sai shi, kuma Allah ya karɓar rayukan mu muna wato ainihin musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Fa idza wajadna hajaran huwa akhyaru minhu alqainahu, idan muka sami wani dutsen wanda ya fi wancan dutsen alkhairi, alqainahu, sai mu jefar da namu, wa akhadna al-akhar, sai mu ɗauki wancan. Kaga an sabunta kenan. Fa idza lam najid hajaran, idan ba mu samu dutse ba kuma gashi gunkin da gare su ya tsufa, ban san cewa Allah da gare su ya tsufa, a gunkin da gare su ya tsufa, ana son a canja wani to kuma ba a samu dutsen da za a sassaka ba, jama'ana jususatan min turabin, sai mu samu laka yumbu na ƙasa, sai mu kwakwaba da shi, sai mu yi abin bautan mu da shi. Sun maji ina bishati, sannan sai mu zo da akuya, tunda sabon gunki ne aka sassaka, fahamalnahu alaihi, sai mu ɗora wannan sabon gunkin da muka yi, sai mu ɗora shi akan wato ainihin wannan akuyan. Sun maɓufna bihi, sai mu je mu ɗawafin ɗakin Ka'aba tare da shi. Kun ga kenan da bautan gumaka ta shigo masu, har yanzu ba su saki girmama ɗakin Ka'aba ba. Har a lokacin ba su saki girmama ɗakin Ka'aba ba. Suna girmama ɗakin Ka'aba. Duk da haka sun ci gaba da girmama ɗakin Ka'aba. Amma dai abin da za a yi shine duk abin da za a yi ma ɗakin Ka'aba to sai an haɗa tare da gumaka. Ina fatar an gane. Ba za a bar shi akan shari'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kaɗai ba, kamar yadda ya koyas. A'a, sai an ɗan cakuɗa kaɗan. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To daidai nan sai muka zo wata gaba, malam ya ce durusun wa ibarun, darussa da muke samu a cikin wannan kissa kaɗan da aka bamu ta bautar, ta yadda aka kirkiro bautar gumaka a cikin jaziratul arab. Sai ce na farko, annal araba, lallai su larabawa, lam ya'budul asnama, ba sa bautata ma gumaka ne, li'itiqadihim annahum khalaqatuhum, tare da kudirin cewar wa'annan gumakan su suka halitta su. A'a, au khalaqatis samawati wal ard, ko kuma da kudirin cewar wai wa'annan gumakan su suka halitta sammai da ƙasai. Sun san cewar ba su suka halitta su ba su suka halitta sammai da ƙasai ba su suka halitta koma ba. A'a, wa inna ma, lallai kadai, kanu yastaghithuna biha, suna neman taimako ne da wannan gumakan, min dunillahi, wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Wa yatlibuna minha jala'al kurabi,
suna neman a yaye masu baƙin ciki daga wa'annan gumakan wastidlabin nafa'i, kuma suna kusanto da wato ainihin amfanuwa zuwa gare su ta hanyar wannan gumakan yadda suke ƙudurtawa kenan. Na biyu, izmu jurmi man kana sababan fi halakin nasi wa dalalihim, girman laifin mutumin da ya kasance shine ya fara halakar da mutane kuma shine ya batar da su. Wa annahu yahmilu awzarahum wa awzarahum kamilatan yawmal qiyamah, awzarahu wa awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Kuma ka sani, in kai ne ka zamanto sababin lalacewar mutane, ranar tashin alkiyama zaka zo da laifinka, zaka ɗauki laifinka, sannan kuma zaka ɗauki laifinsu, kamar yadda muka yi magana da wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man dalla ala khairin ka fa'ilihi wa man dalla ala sharrin kadhalika. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Al-thalith, na uku, fihi dalilun ala anna ba'da ahli al-jahiliyya mu'azzabuna bi jurmihim. Wannan dalili ne akan cewa akwai mutanen da suka zo a lokacin jahiliya wanda za a azabta su da laifinsu, kamar wannan mutumin da ta tabbata Amru bin Luhai, shi ta tabbata manzon Allah ya ce wannan ana mashi azaba saboda abin da ya kirkiro na wato ainihin bautar gumaka. Amma za ka iya samu daga lokacin da ya kirkiro wannan bautar gumakan, duk wanda ya amsa wannan bautar gumakan shi ma za a azabtar da shi. Amma za ka iya samu a tsakanin lokacin da ya kirkiro bautar gumakan wanda wani ya zo tsakani ne, bai san wurin lokacin da aka kirkiro ba, bai san lokacin da musulunci ya zo ba, baya na lokacin da aka kirkiro, baya na lokacin da musulunci ya zo, ya yi rayuwar shi ne a tsakiya, bai ma san akwai wata shari'a ba wacce take kama da musulunci da kadai ta Allah shi kadai. To wannan shi ana kirga shi a matsayin ahlul fitra. Ba Allah madaukakin sarki baya wato ainihin ba zai masa hukunci da adalcinsa. Allah madaukakin sarki shi mai adalci ne, laisa kamithlihi shay'un. Sannan kuma Allah madaukakin sarki wallahu yahkumu la mu'aqiba li hukmihi. Ubangiji la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambayarsa abin da ya aikata, amma shi zai tambayi dukkan wani wanda ya wato ainihin yi wani abu a cikin doron ƙasa. Na hudu, safahatul mushrikina wa hamaqatuhum, wauta da wawanci na mushrikai. Iz abadu asnaman man sana'a min sana'a aidihim, ta yadda wai sai gashi suna bautata ma gumakan da hannuwanka ka kera. Kai ka za ka tsaya ka kera abu da hannunka, kamar mu yanzu da muke injiniyoyi, sai ka tsaya ka kera wani circuit, kuma wai saboda rashin tunani kuma sai ka ci gaba da yin bauta ga wannan circuit din. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kai za ka kirkiri wani abu, kana mechanical engineer ne kai ko civil engineer, sai ka sassaka wani structure, katon structure, amma kuma sai ka tsaya kana bautata mashi. To tsakanin kai da shi wane ne babba kenan? Kai ne shi, babu shi a duniya, kai ne ka san yadda aka ka kawo shi, amma kuma sai ka fara tunanin akwai wauta. Shi yasa manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce mai yahdihillahu fa huwal muhtad. In kaga Allah ya shiryatar da kai to kai ta gode ma Allah. Ta yaya zaka gode ma Allah? Kai bi abin da ya ce, shine kai mai ibada, kai bautata mashi, kai duka, an gane, shine kawai. Wa man yudlilillahu, dukkan kuma wanda Allah ya batar da shi, falaisa lahu waliyan murshida, ba zai taɓa samun wani majibincin lamari ba wanda zai shiryatar da shi. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Malam ya kawo as'ila, malam ya kawo tambayoyi wanda zaka bi ka tuna a cikin darasin. Man awwala man adakala ibadatul asnami jaziratul arab, wane ne na farkon mutumin da ya shigar da bautar gumaka a cikin jaziratul arab? Wa min ayyu qabilatin huwa? To ba za mu amsa ta ba, kowa sai ya amsa da kanshi. Amma za akhbara anhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da shi wanda ya ƙirƙiro bautar gumakan?
Na uku, uzkur halatul arabi ma'a asnamihim, ba da halayen larabawa tare da gumakansu, me suke yi ma gumakansu in za su fita gida da in za su dawo. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Na hudu, udhkur shay'an min durusi hadhal maqna'a, ka kawo wani abu da ka ambaci wani abu na daga darasin da zaka samu a cikin wannan wato ainihin gaba da muka gama. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Nasabahu wa qissatu zawaji Abdullahi bi Aminatu, nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma wato ainihin kissar yadda Abdullah baban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya auri mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Aminatu. Huwa Muhammad bin Abdullah, shine Muhammad dan Abdullah bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib bin Hashim dan Hashim bin Abdi Manaf dan Abdi Manaf bin Qusay dan Qusay bin Kilab dan Kilab bin Murra dan Murra bin Ka'ab dan Ka'ab bin Lu'ayyi dan Lu'ayyi bin Galib dan Galib bin Fihrin dan Fihr bin Malik dan Malik bin Nadar dan Nadar bin Kinana dan Kinana bin Khuzaima dan Khuzaima bin Mudrakatin dan Mudraka bin Ilyas dan Ilyas bin Mudar dan Mudar bin Nizar dan Nizar bin Ma'ad dan Ma'ad bin Adnan dan Adnan. Wa Adnan, shi kuma Adnan min waladi Ismail, yana daga cikin ‘ya'yan annabi Ismail. Wa Ismailu, shi kuma annabi Ismail, huwa ibnu Ibrahim, shine ɗan ɗa na farko na annabi Ibrahim alaihi salam, amincin Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbata gare su. Alladhi ra'ahu abuhu Ibrahim, wanda shi annabi Ismail tabbas ya ga babansa annabi Ibrahim alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Fima, wanda shine annabi Ibrahim ya ga cewar a cikin baccin shi fi manamihi annahu yadhbahuhu, cewar a cikin baccinsa ya ga cewar yana yanka ɗansa. Fastaslama li amrillahi ta'ala, dukkansu da ɗa da uban, saboda dukkansu Allah ya gina tauhidi a cikinsu, da annabi Ibrahim da annabi Ismail, dukkansu sai Allah ya sanya suka miƙa wuya da hukuncin Allah. Fafadahu Allahu bi dhifin azim, sai Allah ya canji annabi Ismail da abin yanka mai wato ainihin girma. Akwai aya ta alkur'ani wadda take faɗa mana mafarkin annabi Ibrahim. Mun san cewar mafarkin annabawa wahayi ne su ma a gare su, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa an fara wahayi ne bin ru'ya sadiq, an fara wahayi ne da wato ainihin mafarki na gaskiya. Manzon Allah kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yara shay'an fi manamihi illa ra'ahu fi yaqazatihi. Manzon Allah bai ganin wani abu a cikin mafarkinsa in ya kwanta bacci face sai ya ga wannan abin ya faru a zahiri. Don haka mafarkin annabawa shi ma saƙo ne daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Annabi Ibrahim ya kwanta wata rana sai mafarkin cewar ya ɗauki ɗansa annabi Ismail, bayan Allah ya jarabce shi bai samu haihuwa ba tsawon shekaru 20 da wani abu ya kwashe bai samu haihuwa ba, sai Allah ya sanya ya samu haihuwa ta annabi Ismail alaihi salatu wasalam, sai kuma ya mafarki an ce ya tashi ya yanka shi. Wa idh qala Ibrahim, sai Allah ya bamu labari lokacin da annabi Ibrahim yake ce ma annabi Ismail, ya banayya, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara. Ya kai ɗana, nayi mafarki cewar ina yanka ka, me kake gani? Allah ya man umarni in yanka ka. Kawai abinda annabi Ibrahim yake ga ma annabi Ismail kenan. Ya kake gani? Sai annabi Ismail ya ce, ya abatif almatu umar, ya kai babana ka aikata abinda aka umarce ka aikata. Wannan shi ya nuna mana kenan da uban da ɗa da uban dukkansu masu biyayya ne ga al'amarin Allah maɗaukakin sarki. Kamar kai ne yanzu a ce mahaifinka ya ce maka, to kai ni na yi mulki zan yanka ka, to don haka kawai ka taho a yanka ka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To, wa ummuhu, mahaifiyarsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aminatu, sunanta Aminatu bintu Wahabin, ‘yar Wahab, bin Abdumanaf, ‘yar Abdumanaf, bin Zuhurata, ɗan Zuhura, bin Kilabin, ɗan Kilab. Shi kenan kun ga, bin Murra,
dan Murra bin Ka'ab dan Ka'ab bin Lu'ay dan Lu'ay bin Ghalib dan Galib bin Fihr dan Fihr. Shikenan da mahaifiyarsa da mahaifinsa sun haɗu a kakansu na biyar wanda shine Kilab, in ban manta ba ko? Na'am, shine Kilab, sun haɗu akan kakan manzon Allah sallallahu alaihi, mahaifin manzon Allah na biyar kenan ko? Abdullahi, Abdul Muttalib, Hashim, Abdi Manaf, Usai, Kilab. A kakansa na biyar, da banda mahaifinsa, a kakansa na biyar sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kakansa na biyar. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa abuha, a lokacin da ita babanta, a lokacin da aka yi auren mahaifinsa da mahaifiyarsa, yawma idhin, a lokacin huwa sayyidu bani Zuhura, shine shugaban banu Zuhura nasaban wa sharfan, ya fi kowa nasaba, ya fi su nasaba. In aka ce nasaba dangantaka, ni ne wane dan wane dan wane dan wane dan wane dan wane, wannan shine nasaba. Ina fatan an gane, ya fi kowa nasaba wa sharfan, sannan kuma ya fi kowa shahara a cikinsu, bisa ga haka shine shugaba. Mun ga kenan tun a lokacin, tun a zamanin jahiliya ba a yin shugabanci, ba ma su yadda su ɗora wani matsayin shugabansu face mutumin da ya fi kowa nasaba, face mutumin da ya fi kowa shahara. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka wannan wani hikima ce ta uban Allah maɗaukakin sarki, saboda Allah bai taɓa tado annabi face zush nasabin wa sharfin. Allah bai taɓa tado wani annabi ba face wannan annabin ya zamanto zush nasabin, yana da dangantaka mai kyau, mai tsarki, tsarkakakken nasaba, wa sharfan, sannan kuma sai ya fi kowa shahara. Wannan wata hikima ce ta Allah maɗaukakin sarki. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, musamman ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ji fa, saboda tsantsan tantance nasaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka kawo shi ne Muhammad dan wani, har sai da aka jingina shi ga annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta wani littafi wanda ake kira al-Fusul fi siratir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Shi ma da ya kawo, sai da ya ɗauko wannan wato ainihin dangantakan shi ma, tun daga yadda kuka gan shi haka, sai da Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma ya dangana shi har zuwa ga annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Kuma kowa ya san annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Don haka akwai ma littafin da, in ban manta ba, shi har sai da ya jingina shi da wannan annabawan, har sai da jingina shi da annabi Adam. Don duk duniya babu mutumin da Allah maɗaukakin sarki ya sa aka bibiyi rayuwar shi dikin, duk abin da ya aikata an ɗauka, an kula da shi, kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa qad tazawwaja biha Abdullahi, haƙiƙa Abdullah ya auri mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aminatu, wa hiya yawma izin abdalu imra'atin fi Quraish nasaban wa mawdi'an. A lokacin da mahaifin manzon Allah ya auri mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daidai lokacin gaba ɗaya Qurayshawa ita ce macen da tafi kowace mace nasaba, dangantaka. Na fatar an gane. Ita ce tafi kowa dangantaka, saboda ni babanta shi yafi kowa dangantaka. Ita ce mace ta ɓangaren mata, ita ce macen da tafi kowa dangantaka. Ina fatar an gane. Wa mawdi'an, sannan ita ce tafi kowa wato ainihin wurin zama. Ubangiji Allah, in aka ce wuri, kamar ana nufin ita ta fi kowa kawai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairu ahli al-ardi nasaban, ya fi kowa a ƙasa, a duk duniya ya fi kowa nasaba, alal itlaqi, akan sake, akan wato ainihin jima'i na malamai, ijtima'i na malamai, manzon Allah ya fi kowa nasaba. Fali nasabihi min sharafin a'la dhirwatin, nasabar shi tana ɗaya daga cikin manya-manyan nasabobi a cikin duniya.
wa'aduhu wa'ada'uhu kanu yashhaduna lahu bidhalika, hatta abukan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna shaidawa da cewar wannan mutumin zu nasabin mai nasaba ne. Wa shahida lahu bi hadha Abu Sufyan baina yaday malikin Rum Hirqal, kuma Abu Sufyan ya shaida wannan a gaban sarkin Rumawa wanda ake kira da Hirqal a lokacin da ya je ya turke shi ya tambaye shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah da zamu tarar da bayanin labarin yadda ta faru a cikin littafi. Fa ashrafa alqaumi qaumahu wa ashrafa alqaba'ili qabilatuhu, mutanen da suka fi kowa sune mutanen manzon Allah. Kabilar da ta fi kowa nasaba ita ce kabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa an wathalatun bin Asqa radiyallahu anhu, an karbo daga wannan Wathila bin Asqa, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah astafa kinanata min waladi Isma'il, lallai Allah ya zaɓi banu Kinana, ‘ya'yan Kinana daga cikin ‘ya'yan annabi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, sai Allah ya zaɓi Quraishawa su kuma daga Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, kuma sai Allah ya zaɓi banu Hashim daga wato ainihin Quraishawa, wastafani min bani Hashim, sai ya zaɓi manzon Allah daga cikin banu Hashim. Wannan hadisin ya zo a cikin sahihi Muslim hadisi mai namba ta 2276, kuma ya zo a cikin Jami'u Tirmizi hadisi mai lamba ta 1606. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ce kenan babu wani a duniya wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nasaba. Wannan kuma hikima ce ta Allah madaukakin sarki da wurin yin haka. Kuma in Allah yadda yanzu nan malam zai kawo mana menene hikimar Allah madaukakin sarki cikin yin hakan. Sai ce min hikimati hadhal istifa'i, yana ɗaya daga cikin hikimomin da Allah ya yi wannan zaben. Na farko, itadatul arabu Allah tasma'a illa man dhawil ansabil aliyati fihim. Akwai wata al'ada ta Larabawa, in ma ka tashi kana magana ba za su taɓa saurara ba sai mutumin da yake yana da nasaba, an san nasabar shi, ɗa ne, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane. Ba yanzu da al'umma ta lalace ba, mai kuɗi shi yake yin magana, ba a haka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Na haka mutum ko ya zo an san shi ba a san shi ba, kawai inda yana da abin hannu kuɗi kawai shikenan, ba haka ba. To su Larabawa wannan al'ada ce a cikinsu, kuma har yanzu wannan al'ada tana nan a cikinsu. Zu nasabin a cikinsu su suke magana. Wanda suke da nasaba a cikinsu, nasaba mai kyau, mai inganci, wanda an san shi, an san ɗan dangi ne, ɗan babban zaure in ji Hausawa ko? To su ne suke magana. To in su Larabawa ba sa sauraron mai magana sai wanda yake ɗan dangi, ma'ana an san nasabarsa. فكان من حكمة الله تعالى أن اختار نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من بيت كان أفضل نسبا. yana daga cikin hikimar Allah madaukakin sarki sai ya zabo annabinsa daga wato ainihin gidan da yafi kowane gida wato ainihin wa ala sharfan, sannan kuma gidan da yafi kowane gida wato ainihin shahara. Hatta la yakunu a'da'ul islami silahun fi aidihim yasudduna bihi an sabilillah, har sai ta kasance Allah ba zai bar masu wani takobi, wani makami da za su dinga amfani da shi suna karkatar da mutane daga hanyar Allah. Idan mutum ya kasance ba wato ainihin wanda aka aiko annabi ya zamanto ba shine mai tsarkakakken nasaba ba, za a ringa amfani da wannan ana cewa abinda ma iyayen shi kaza, abinda ma shi din kaza. To amma idan aka samu mutumin, in Allah ya aiko mutumin da yake ya fi kowa nasaba, dangantaka, sai Allah madaukakin sarki sai ya toshe wannan hanya.
duk rikicinka, duk iya tsananin adawarka da shi, ba za ka taɓa aibanta nasabarsa ba. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wallahi la yuttahimu muttahimun astaghfirullah wa la yuttahimu muttahimun anna risalatahu innama hiya wasilatun litaghayyir wada' al-ijtima'i ijtima'iyya faqat, ta yadda wala yuttahimu muttahimun, ta yadda mai zargi ba zai yi zargi ba cewar anna risalatahu, cewar lalle wannan saƙon da ya zo da shi na aibi Allah inna ma hiya wasilatun, zai amfani da ita ne domin ya kai wani mataki da ta gayyar wada al-ijtima'iyya faqat, domin ya wato ainihin canja matsayinsa a cikin mutane, abinda ake kira social status. Don haka shi yasa, don kada idan Allah ya aiko manzo wanda ba mai nasaba ba, sai a ce a to wannan tunda dai ya fito ne daga gidan da talakawa ne, maimakon yana so ne kawai ya dan canja rayuwar shi, ya koma shi ma yana dan ya shigo gari, ina fatar an gane, ya shigo gari. To don haka sai Allah sai ya toshe wannan kofar, kada ma'abota kafirci wanda suke son su toshe hanyar musulunci su yi amfani da wannan hanyar wajen ƙoƙarin dasa shi addinin musulunci. Shi yasa Allah yake aiko annabi wanda ya fi kowane nasaba, kuma wanda ya fi kowane wato ainihin shahara. Hikima ta biyu, an iktiyarin Allah ta'ala li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min al-arab, da ta sa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin jazira ta larabawa, daga cikin larabawa, min dala'ili hibbillahi ta'ala lahum, yana ɗaya daga cikin dalilan da suke nuna maka Allah yana son mutanen larabawa. Wa hadha yaqtadi min al-muslimi, kuma wannan yana koyatarwa ga gare ka kai musulmi, an yuhibbahum, da ya so su, min haythu jinsin, na ma'anan ta dukka jinsin su ya so su, la min haythu al-afradi, karka ce zaka so su a ɗaiɗaiku, saboda mi fa fi afradihim muslimin wa gairi muslimin, har yanzu a cikin larabawa akwai wanda musulmi ne, akwai wanda ba musulmi bane ba. Mustaqimun wa munharifun, akwai wanda a cikin su miƙaƙƙe ne, akwai kuma wanda a cikin su karkatacce ne, ya karkace daga barin hanyar gaskiya. Salihun wa talihun, a cikin su akwai nagari akwai ɓatacce. Fayukrahul a'malil makruhiyati fihim, an ƙyamaci ka aikata ayyuka na ƙyama wanda suke aikatawa. La jinsihimul arab, karka kuskura ka ƙyamaci jinsin larabawa, saboda da Allah maɗaukakin sarki yana son su. As'ilatun, malam ya kulle mana da tambayoyi. Udhkur nasaban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ila jaddihi Rabi', ka ambaci nasaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga kakansa na hudu. Udhkur hadithin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an sharifi nasabihi, ka ambaci hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan wato ainihin sharifanci ko kuma ɗaukaka na nasabarsa. Na uku, ma hiya hikmatullahi fi hadha istifa'i, menene hikimar Allah a cikin wannan wato ainihin zaɓin da ya yi. Nan insha Allahu za mu ja birki madarasinmu, in Allah ya yarda sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, saboda ƙarancin ilimi ne. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙare mu da ilimi mai yawa mai amfani. Muna fatan Allah Ubangiji ya yi mana rahama. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya musa ayyukanmu da muke yi na ibada. Abu na gaba, kamar yadda muke rufewa da saƙonni cikin kwana ukun nan, ya mu ‘yan uwa mu sani cewar Allah maɗaukakin sarki bai yarda ba da sunan tashin hankali ka je ka ɗauki kayan wani, haramun ka ɗauka, ba naka bane ba. Don haka wannan abubuwan da suke faruwa, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya yi mana maganin su, ya kawo mana ƙarshen su. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya gyara mana
rayuwarmu. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Sannan jama'a ku sani lallai Allah maɗaukakin sarki ya ce inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra, domin akwai wani sahabi ina jin Khalid bin Walid ne da ya tafi yaƙi ya turo ma sayyidina Umar wasiƙa ya ce mashi ya ƙaro masa sojoji saboda sojojinsa ba sa da yawa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ɗaya daga cikin amsar da ya tura masa shine hada wannan aya. Allah madaukakin sarki ya ce inna ma'al usri yusra, lalle bayan kowane tsanani akwai sauki. Wa inna ma'al usri yusra, lalle tabbas Allah ya ƙara maimaitawa, bayan fa sauki, bayan fa tsanani to akwai sauki. Sai sayyidina Umar a ciki sai yake ce masa annahu la yaghlibu usrun yusrain, ba ta taɓa yiwuwa a ce wato ainihin tsanani guda ɗaya ya rinjayi sauƙi guda biyu. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka jama'a, matsalar mu a yau shine mu ba mu yarda da hakan ba. Malamai suna ta faɗa mana, suna ta jawo hankalinmu, amma ba mu yarda, sai muke tsammanin dabaran mu ce za ta fidda mu. Wallahi ba a taɓa samun wani wanda ya yi haƙuri ba kuma bai ci gajiyar haƙurin ba. Haka zalika ba a taɓa samun mutumin da ya ƙi haƙuri ba kuma Allah maɗaukakin sarki bai nuna masa cewar kayi kuskure ba. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Har yanzu wancan pejin namu na Markazus Sahaba, har yanzu muna buƙatan mutane su yi mana liking ɗin shi, su yi mana following ɗin shi, saboda mu samu wato ainihin damar komawa karatuttukan mu akan shi, ba akan personal account ba. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.